Assalamu alaikum. Yan uwa ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya saka amin. Wannan ci gaba da karatunmu ne wanda muke a ɓangaren cryptocurrency, wanda yau za mu yi karatu a ɓangaren abin da ya shafi deposit and withdrawal. So wannan ɓangaren yana da matuƙar muhimmanci, wanda ya zama wajibi ga duk wani wanda yake a wannan space ɗin na crypto a ce ya iya deposit and withdrawal na kowane irin token. Saboda abu ne wanda a koda yaushe zai iya kama ka dole, wanda in baka iya ba to dole sai ka je ka nemi wani wanda ya iya domin ya yi maka wannan abu, wanda wannan kuma ba ƙaramin koma baya ba ne. So wannan shine karatun da za mu yi a yau. So kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da idan wannan shine zuwanku na farko, na roƙon ku da ku yi mana subscribing, liking da sharing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun update ɗinmu da zarar mun ɗora. So dangane da wannan karatun da za mu yi, akwai abubuwa da ya kamata a ce muna kula da su a duk lokacin da muka zo za mu yi withdraw na token ko za mu yi deposit ɗin shi a wata exchange ko kuma a wata wallet. Saboda wannan ɓangaren yana da matuƙar hatsari sosai. Mutane da yawa, ko in ce manyan traders da yawa, sun tafka babban asara a duk ɓangaren da ya shafi deposit ko kuma withdrawal na wani token. Saboda rashin tsayawa mutum ya natsu wurin yin shi. Na farko, ko da ka iya deposit and withdrawal, duka ka san ƙa'idojin wannan abubuwan. So kakka kuskura ka ce za ka yi wani transaction na crypto, musamman transaction da ya shafi withdrawal na wani token daga wata exchange zuwa wata exchange, ya zamana hankalinka na wani wuri. Ana buƙatar a wannan lokacin ka tsaya ka natsu, kai focusing akan abin da kake yi. Saboda shi idan ka yi mistake a wurin tura token ko deposit ɗin shi zuwa wani wuri, idan ka yi mistake aka zo aka samu matsala, to kusan wannan abin da kai transaction ɗin ka yi asaran shi. Saboda transaction ne akan blockchain, shi kuma blockchain kamar yadda muka sani irreversible ne. Sannan kuma immutable ne. Duk abin da ka tura ba zai dawo ba. Kuma immutable ne, ba za ka iya canza shi ba. So abu na farko da ake so da kai a matsayinka na wanda za ka yi withdrawal ɗin wani token daga wata exchange ka tura shi wata exchange, ko daga wata exchange ka tura shi wallet, ko kuma daga wallet ka tura shi exchange. Na farko ka tsaya ka natsu. Kakka kuskura a lokacin da kake ƙoƙarin yin wannan transaction ɗin ya zamana akwai wani abu da ya ɗauke maka hankali. Saboda idan akwai abin da ya ɗauke maka hankali, misali za ka tura USDT ne daga cikin MEXC ɗin nan ka tura shi cikin Bitget exchange, to sai ka iya zuwa ka je ka ɗauko wallet address na USDT a cikin Bitget wanda take kan Ethereum blockchain. Ka zo nan kuma MEXC ka yi amfani da BNB blockchain ka tura wannan dalar. To kaga in kai haka, kusan wannan dalar gaba ɗaya da ka tura, komai yawanta, komai ƙanƙantarta, ka yi asararta, ba za ta dawo ba. So yana da kyau mutum ya tsaya ya natsu a duk lokacin da zai yi withdrawal na wani token, ya tura shi wani wuri. Sannan bayan natsuwa, akwai abubuwa da ya kamata a ce ka duba kafin ka yi yunƙurin cire wannan token ɗin. Na farko, a cikin exchange ɗin da za ka cire wannan token ɗin, akwai muhimman abubuwa guda biyu da za ka duba. Na farko shine minimum withdrawal, sai na biyu charges. Kowane token aka yi listing a cikin wata exchange, to wannan exchange ɗin tana da minimum withdrawal na wannan token ɗin. Na farko za ka duba minimum withdrawal na wannan token ɗin, sannan za ka duba charges. Amfanin duba minimum withdrawal da charges shine, kaga duk da shi bai da hatsari gaskiya kamar minimum deposit. Saboda shi minimum withdrawal, idan token ɗin da za ka cire bai kai minimum withdrawal na wannan exchange ɗin ba, to ba ma zai fita ba.
ba zai fita ba. Sannan kuma ko da ya kai minimum withdrawal, yana da kyau ka duba kuma charges ka ga nawa za a caje ka, saboda kowace exchange tana da charges na token da suke yi a duk lokacin da ka yi yunƙurin cire shi daga wannan exchange ɗin ka tura shi wata exchange ko ka tura shi wata wallet. To a cikin abin da za ka cire ɗin akwai wani ɗan percentage da suke cirewa. Yawwa, sannan sai abu na gaba wanda ya kamata a ce ka duba a matsayinka da za ka yi withdrawal na wani token. Abu na gaba shine inda za ka tura token ɗin. Shin inda za ka tura shin nan ya kai minimum deposit na wannan exchange ɗin? Saboda shi ma kowace exchanger da za ka turo wani token tana da abin da ake ce ma minimum deposit. Shi wannan minimum deposit ɗin idan ka turo token ƙasa da minimum deposit na wannan exchange ɗin, to token ɗin ba zai shigo ba. Token ɗin ba zai shigo ba. To yana da kyau duk wata exchanger da za ka tura token a cikinta ka je ka fara duba minimum deposit na wannan token ɗin a cikin exchange ɗin, kafin ka ɗauke shi daga nan inda kake so ka cire ɗin ka tura shi can. Ka duba minimum deposit na ita wannan exchanger da za ka tura. Kamar yadda na faɗa, idan bai kai minimum deposit na exchange ɗin ba, idan ka tura shi ba zai je ba. Sai dai in ka tura shi misali bai je ba saboda bai kai minimum deposit ba, akwai wani abu da ake yi, sai ka je ka ƙara siyan wannan token ɗin a ita waccan exchanger da ka cire shi. In ka je ka ƙara siyan token ɗin wanda ya kai minimum withdrawal na wancan exchange ɗin da za ka cire, sannan kuma ya kai minimum deposit na wancan exchanger da za ka tura, to in ka sake tura shi da wancan na farko da ya maƙale da wannan da ka tura karo na biyu, to duka zai shiga wancan exchange ɗin. So amma in ba haka ba, to wancan da ka tura na farkon ka yi asaran shi. So wannan shi ne. Sannan abu na ƙarshe kuma wanda shi ne ya fi komai muhimmanci, shi ne tsayawa ka duba network da za ka tura wannan token ɗin. Saboda akwai tokens waɗanda suke kan network fiye da guda ɗaya, kamar misalin USDT. Idan kuka ga USDT za ku ga tana kan blockchain na BNB, tana kan Ethereum, tana kan Solana, tana kan Aptos, tana kan Ton, tana kan blockchain da yawa. To a duk lokacin da za ka yi withdrawal misali na USDT daga wata exchange zuwa wata, to abin da za ka yi shi ne, bayan a nan ka duba network ɗin da yake da sauƙin charges, misali a inda za ka cire ita USDT ɗin, misali za ka cire USDT a cikin MEXC, za ka tura ta cikin Bitget. To za ka zo ka fara duba a network ɗin da USDT take kai, da wane network za ka yi amfani. Shin za ka yi amfani da network ne na BNB ko Ethereum ko Solana ko Ton, da wanne? To bayan ka zaɓi network ɗin da za ka yi amfani da shi a cikin ita wannan exchanger da za ka cire wannan USDT ɗin, to abu na gaba shi ne sai ka je cikin exchanger da za ka tura USDT ɗin nan, sai ka tabbatar cewa network ɗin da ka zaɓa a MEXC shi ne wanda za ka kwafi wallet address ɗin shi a cikin Bitget exchange. Misali ka zaɓi BNB a MEXC, to ka tabbatar wallet address na USDT da za ka ɗauko a Bitget, wallet address ne na USDT wanda take kan blockchain na BNB. Ba zai yiwu a MEXC ka zaɓi blockchain na BNB a matsayin network da za ka yi amfani da shi wurin cire wannan USDT ɗin ba, sannan ka je kuma Bitget ka ɗauko USDT address wanda yake kan blockchain na Ethereum. To idan ka yi haka, ka tura wannan token ɗin, ka yi asaran duk wannan USDT ɗin da ka tura, komi yawanta, komi ƙanƙantanta. Sannan akwai kowane network ne, akwai coins da dama da suke kan network fiye da guda ɗaya. To a duk lokacin da za ka yi transaction, ka tabbatar network ɗin da ka zaɓa a cikin exchanger da za ka cire wannan token ɗin
to ka je ka ɗauko wallet address ne na wannan network ɗin a cikin exchange da za ka tura shi. So wannan yana da matuƙar muhimmanci mu lura da shi sosai. In dai ka iya wa'innan abubuwan, ka iya tantance su, to ka iya deposit and withdrawal. Na farko ka san minimum withdrawal na exchange, wanda shi wannan kamar yadda na faɗa bai da hatsari, saboda in token ma bai kai minimum withdrawal ba, so ba zai fita ba. Sai na gaba shine minimum deposit na exchange da za ka je ka tura wannan token ɗin. In ka san minimum deposit, ka ga cewa token ɗin da za ka tura cikin wannan exchange ɗin, ko kuma in ce token ɗin da za ka cire daga wata exchange ka tura shi cikin wannan exchange da kake so ka tura, idan ka cire shi daga can ka turo shi nan ya kai minimum deposit na wannan exchange, to kaga token ɗinka zai shigo ba tare da wani matsala ba. Sannan ka tantance network da za ka yi amfani da shi wurin wannan transaction ɗin. So wannan shine abin da ya kamata mu sani dangane da abin da ya shafi deposit and withdrawal na cryptocurrency. Sannan wannan ɓangaren abin da ya shafi deposit and withdrawal ne tsakanin exchanger da kuma exchange. To akwai kuma abin da ya shafi deposit and withdrawal tsakanin wallet da exchange, ko kuma tsakanin exchange da wallet. Misali, ina so zan cire wani token daga cikin MEXC zan tura shi wallet. Kamar yadda muka sani wallet daban, exchange daban. Exchange su ne irin su Binance, MEXC, Bitget, Get.io da shauransu. Ita kuma wallet su ne irin su Trust Wallet, MetaMask, Bitget Wallet, Phantom Wallet, Jupiter Wallet, duk waɗannan su ne wallet. To idan misali za ka cire coins daga cikin exchange ka tura shi wallet, to ita wallet ba ta da abin da ake ce ma minimum deposit, saboda ita tana kan blockchain ne. Komi ƙanƙantan abu in ka tura za ta karɓe shi kuma zai shiga. Komi ƙanƙantan shi, idan za ka tura coin zuwa wallet ba ka buƙatan sai ka je ka duba wai nawa ne minimum deposit na wannan wallet ɗin. Ba ka buƙatar a wannan. Kawai abin da za ka duba shine minimum withdrawal na wannan exchange da za ka cire wannan token ɗin. Ba ka buƙatar ka je ka duba minimum deposit na wallet. Kawai abin da za ka duba ko ka kiyaye a wallet shine, shin da USDT kake so misali ka tura cikin ita wannan wallet ɗin daga wata exchange? To abin da za ka yi shine ka tabbatar wallet address ɗin da za ka ɗauko a cikin ita wannan wallet ɗin da kake so ka tura USDT ɗin, ka tabbatar tana kan network ne da za ka yi amfani da shi a cikin wannan exchange ɗin. Misali za ka yi amfani da network na Tron, wato USDT da take kan blockchain na Tron. To ka tabbatar a wallet ɗin, kamar misalin Trust Wallet, to ka tabbatar wallet address ɗin da za ka ɗauko a Trust Wallet na USDT ne wanda take kan blockchain na Tron. Ba zai yiwu ka ɗauko wallet address na BNB a cikin wallet ka zo ka ce za ka cire USDT a cikin exchange wanda take kan blockchain na Tron ba. Ba zai yiwu kai haka ba. Sannan idan kuma daga wallet ne za ka tura wani token zuwa exchange, to abu na farko da za ka yi shine ka tabbatar coins ɗin da za ka cire daga ita wannan wallet ɗin zuwa exchange ya kai minimum deposit na wannan exchange. Ma'ana za ka je ka duba minimum deposit na wannan coins ɗin a cikin exchange da kake so ka tura shi. Shin ya kai minimum deposit, wato abin da kake da shi a wallet ɗin ya kai minimum deposit na wannan exchange ko bai kai ba. Idan ya kai, lafiya lau za ka tura shi ya shiga. Idan bai kai ba, to kar ka kuskura ka tura shi, don ko ka tura shi ba zai je ba. Yauwa sai dai in ka ƙara siyan wani ka ƙara tura shi daga baya, to da na farkon da na biyun duk zai je. Sannan shi ma ya zamana cewa za ka yi amfani da network iri ɗaya ne. Ma'ana kana da USDT a cikin wallet, amma USDT nan tana kan blockchain ne na BNB. To idan ka je exchanger za ka ɗauko wallet address,
da za ka tura wannan dalan ka tabbatar ka ɗauko wallet address ne da yake kan blockchain na BNB. Kar ka je ka ɗauko wallet address na USDT wanda take kan blockchain na Ethereum ko Ton ko Tron, ka ce za ka yi amfani da wallet address misali na USDT wanda take kan blockchain na Tron. Ka zo wallet kuma ka ce za ka tura USDT wanda take kan blockchain na BNB. Idan kai haka ka yi asaran USDT ɗinka. So wannan shine abubuwa wanda ya kamata a ce mun kiyaye, wanda yanzu za mu nuna su a aikace insha Allah. Yanzu misali bari mu ba da misali da USDT saboda ita ne take kan kusan take kan duk wani babban blockchain da muke da shi a crypto. USDT tana kan shi. Misali za ka zo ka danna wallet nan. Misali za ka cire USDT kenan. Misali za ka cire USDT. So za ka zo nan. Ka ga mu ne za mu cire. Sai ka zo nan wurin withdrawal sai ka danna shi haka. Gashi nan. So bari ya buɗe. To in ka zo nan sai ka zo wurin searching kai searching USDT. So ga ta nan ta fito sai ka danna kanta haka. In ka danna kanta ga shi nan on chain ɗin nan za ka danna. Ga shi on chain. Wannan Mexi transfer ɗin nan wallet to wallet kenan. Misali ina da Mexi kai ma kana da Mexi. So zan tura maka wani token. To zan iya amfani da wannan. Saboda in nayi amfani da wannan babu charges. Ba za a yi man charges ba saboda wallet to wallet ne. Wannan kuma shine kan wanda on chain withdrawal kenan wanda za ka yi akan blockchain. Wanda wannan shi kowace exchange kuma kowace wallet za ka iya tura mawa. Ba dole sai mutum yana da irin wallet ɗin ba. So misali zan cire USDT a cikin wannan exchange ta Mexi. Zan tura shi Bitget. So zan zo in danna nan. Ga shi nan. So ga shi nan in na danna. Yawwa. Idan ka danna nan abu na farko da za ka duba shine minimum withdrawal. Ko kuma in ce ka je ka fara zaɓen network da za ka yi amfani da shi. Shine abu na farko. So za mu zo mu danna nan ga nan wurin inda aka sa network. Nan za ka sa wallet address. Nan kuma network. Nan amount. Nan wurin ba dole ba ne. To za ka zo ka danna nan ka zaɓi network. Kun ga Sol nan. Ga shi in za mu yi amfani da USDT da take kan blockchain na Solana. Ga shi nan za su caje mu 0.24 wanda darajar wannan za su caje mu Solana da ta kai 0.25 wato 25 cent kenan. Ga shi nan kun gani idan za mu yi amfani da USDT da ke kan blockchain na wannan na BNB to za su caje mu 0.01 USDT shine charges. So kun ga bai da charges. So misali za mu yi amfani da wannan blockchain ɗin na BNB. Ga shi BSC. Kun ga yanzu mun zaɓi BSC a nan. Mun zaɓi BSC kuma mun ga charges ɗinsu. So sai ka duba minimum withdrawal na USDT nan guda nawa ne. Kun ga minimum withdrawal. Kun ga shi nan ƙasa inda aka sa number 1 ɗin nan. Minimum single withdrawal amount 2 USDT. Wato in kana da USDT guda biyu a cikin wannan exchange in kai amfani da wannan network ɗin na BNB to za ka iya cire shi lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Wannan USDT guda biyu za ta iya fita ka tura ta inda kake so ka tura. Matuƙar can inda za ka tura ɗin minimum deposit na wannan exchange ya kai $2. Idan ya haura $2 to kar ka kuskura ka ce za ka tura shi can. So wannan shine abin da muke magana a kai. To yanzu kun ga misali mun ga minimum withdrawal ga kuma charges na network ɗin. A cikin $2 nan za su cire wannan charges ɗin wanda charges ne na 1 cent USD wanda bai wuce nake tunanin naira 30 ba a canjin Najeriya kenan. So yanzu na zaɓi network kuma na duba minimum withdrawal na wannan USDT ɗin sannan na duba charges. To abu na gaba yanzu da zan yi shine minimum deposit na inda zan tura wannan dalar. Yanzu misali zan tura dalar zuwa cikin Bitget exchange ɗina. To zan je in duba nawa ne minimum deposit
na USDT wanda take kan blockchain na BNB a cikin Bitget. So bari mu shiga cikin Bitget Exchange. Yawwa, so ga mu a cikin Bitget Exchange. So za ka zo ka shiga deposit. Za ka iya danna nan ko kuma ka zo ka danna asset ɗin nan. Gashi sai ka zo ka danna add pounds ɗin nan. Gashi in ka danna zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan ga nan inda aka sa deposit crypto, shi za ka zo ka danna haka. So bari ya buɗe. Yawwa. So idan ya buɗe zai kawo ka nan. Za ka zo kai searching USDT a nan. Za ka zo kai searching USDT. Misali gashi nan sai ka danna shi haka. Yawwa. So sai ka zo ka duba network na BNB. Saboda a can MEXC network na BNB muka ɗauka. To nan ma network na BNB za mu ɗauka. Kun ga shi gashi nan BIP20 Binance Smart Chain. Za mu danna kan shi haka. To kun gani? Kun ga gashi ga wallet address ɗin da za ka ɗauka nan. Wallet address ɗin da za ka ɗauka kun ga shi? To mu abin da ya kawo mu yanzu bayan wallet address za mu duba minimum deposit. To kun ga minimum deposit. Minimum deposit amount 0.01. 1 cent USDT. To kun ga wannan mu da za mu ciro $2 mu turo nan minimum deposit 0.01 ne. Kun ga lafiya lau ba mu da matsala. Za mu iya turowa saboda minimum deposit ɗin 0.01 ne. 1 cent ne kawai. Shine minimum deposit na network ɗin ko in ce na USDT wanda take kan network na BNB. Minimum deposit 0.01 ne. Sannan kuma network ɗin da muka zaɓa gashi nan BIP20 ne Binance Smart Chain. To kun ga wannan wallet address ɗin za mu ɗauka. A can wurin deposit mun zaɓi network ɗin da za mu yi amfani da shi blockchain na BNB. To wurin a can wurin withdrawal mun zaɓi network da za mu yi amfani da shi mu cire USDT mu da take cikin MEXC. To nan wurin deposit dole shi ma za mu zaɓi network ne na BNB. Ba zai yiwu mu je mu zaɓo wani network wanda ba na BNB ɗin nan ba. Yawwa. Bayan ka zaɓa za ka zo ka ɗauki wallet address. Ba zai yiwu misali ka ɗauki network na BNB a inda za ka cire token ɗin ko USDT ɗin ba. A ce ka zo nan kuma sai ka zo ka ce za ka zaɓi network misali na Solana. Kun ga shi? Kun ga network na Solana. Misali can BNB nan sai kawai in zo in ɗauki wallet address na Solana. Sai in je in turo USDT daga cikin MEXC in turo shi nan. To in na turo akan wannan network ɗin na yi asaran USDT na. Na yi asaran shi. Yawwa. Ba zai shigo nan ba kuma ba zai koma can ba. Saboda network ɗin da ni amfani da su daban-daban ne. Wurin withdrawal ne amfani da BNB blockchain. Sannan wurin da zan turo kuma na zo na copy wallet address na Solana. To kun ga ba zai zo ba saboda network ɗin ba ɗaya ba ne. So wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye a wurin deposit and withdrawal. Yawwa. So misali zan turo wannan. Bari mu ƙara zaɓen network. USDT. Gashi. Yawwa. To kun ga duka ga network da ake da su ga TRC20, ga BIP20, ga ERC20, ga Solana, ga Ton. Duk ku duba token ne USDT guda ɗaya tana kan network sama da 10. Kun ga su. To dole sai mutum ya tsaya ya natsu wurin wannan transaction ɗin. So ina jin zan dakatar da bidiyon a nan. Za mu yi bidiyo na biyu insha Allah wanda za mu yi shi practical.